الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما ذلكم الشيطان يكذب أولياءه فلا تقربوهم وقربوني إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا. يريد الله ألا يجعل لهم أرضا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. بامي بدي كاني بخاي وانت كين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو ياو شيني رانا بيار غواتن دايا شكرا دوبو بيودا إشرين دا هدو ميلادية أما إنجيما لمن تاريه كما ياو الله يانونا منا manyamma lamai sun zo sun karantar da alqur'ani a wannan wuri daga wurare daban-daban wadanda muka gayyato dan su taya mu wannan murna ta abubuwan alkhairi da dama. Na daya akwai aure na malam Nura Lawal Safana da zai auri wato diya a wajen mu diyan malam Shaibu Tata. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wannan aure albarka. Akwai kuma diko ofisa shi ma zai bada ƴaƴa har biyu. Akwai Aisha zuwa uku, akwai Aisha diko da ƴan uwata waɗanda duk dalibai ne na wannan makaranta gaba ɗayan su. Kuma shi ma gobe in Allah ya kai mu za a daura wannan aure. Sannan akwai mai ilimi Malam Yusuf shima bi iznillahi ta'ala akwai daurin auren sa. Sannan auren rakin ba nasu kade zamu ce Allah ya yi mu albarka ba, hada mu masu tsahin auren raki mu ma namu guzamin Allah ya kara masu albarka. Sannan kuma akwai sauka alqur'ani da aka yi ta tafsiri a wannan wuri, ita ma yau ne saukan wadda Malam Sabiu ke gabatarwa. Daliban da aka karantar Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci abinda suka karanta, su kuma wadanda suka karantar da su Allah ya saka musu da alkhairi. To ban ansha abin magana don in yi wa'azi ba, saboda mu masu ansar bakunta ne na baki. Akwai manyan baki da suka yi mana wa'azi farko, akwai hambalawa gidan imani yayi mana wa'azi a nan gashi na a tsaye shirin in kaga wata runfa kusa da ni to shine shine hambalawa kenan. Da kaga dai wata runfa tsaye haka da kafa biyu to hambalawa ne. Na biyu bayan hambalawa akwai Malam Abdulmumin Shakura, shi ma yayi mana wa'azi. Sannan akwai Malam Rabiu Kankara, shi ma yayi mana wa'azi. Sannan kuma akwai Malam Isa na Kobren Dorowa cikin birnin Katsina, shi ma ya mana wa'azi. Sannan akwai Malam Abdulrashid, yawa akwai Malam Lawal Dankama, shi ma ya mana wa'azi, sai Malam Abdulrashid daga birnin Kano. To saboda haka mun ansa ne mu yi addu'a ga wannan taro, sannan kuma mu ansa tambayoyi, duk wanda ke da tambaya ta baki ko ta rubuce sai mu ansa. To naga kuma takardu hannun shi Alramma, wannan tambayoyi mi suke cewa mai ta baki kuma shi ma ya shirya, in an kada na takarda za a koma na baki. To mi tambaya farkon take cewa mi tambaya farko yana tambaya ne akan zakka.
yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yace malam mutum zai iya ajaza kashi sai lokacin azumi ya bada to yana da tabbaci zai kai lokacin azumi shi mutumin shine harkon tambayar da zamu mashi in kai mana tambaya kai hakuri kai ma hai mai maka na farko zakka ana yin ta ne da rayuwa idan babu rai kaga dukiyar nan ta koma ta magada a lokacin nan ba ta ka bace saboda haka zaka fidda zakka lokacin da Allah ya hore maka dukiya kuma mun yi magana akan adadin zakka dazu cewa Qur'ani ya auna ta ne da ƙarfin imaninka wama ai a kankara karanta wama ataitum min zakatin wama adaitum min zakatin turiduna wajha Allahi fa ulaika humul mudhibun wama mera madda ataitum min zakatin turiduna wajha Allahi fa ulaika humul mudhibun saboda haka gurgudun abinda Allah ya hore maka gurgudun shi zaka yi zakka kuma zaka bada gurgudun karfin imaninka kuma ba zaka samu kudi ka kiblace ka ce sai lokaci kaza ba sadda Allah ya hore maka bada gurgudun abinda kake da karfin imanin bada to yaya sai tambaya ta gaba sai tambayar sa ta gaba ita ma magana zakka ce yace malam idan kana bin mutum bashi zaka iya bashi zakka domin ya biya ka bashin da zamiya kenan wa yau ne wannan zamiya ce ka dai gane ba radda zai biya ka sai ka ce to dama nayi niyyar zakka to rike ta zakka eh wannan wannan zamiya ce farko ba a ce wanda ake bi bashi ko kai din kake bi bashi ba zaka bashi zakka ba amma ba za ka yi zaniya don wayau maimakon haƙi da za ka cire ka taimaki waɗanda ba su da shi sai kana bin wani bashi sai ka yi wannan zamiye a'a saboda haka addinin musulunci an gina shi ne akan ka yi abin da Allah zai maka sakamako da shi ba abin da za ka yi zaniya da shi ba ne da aka lissafa waɗanda za a ba zakka lissafa mana su akwai wanda ake bi bashin a ciki tabbas ba babu shi bane innamas sadaqatu innamas sadaqatu lil fuqara'i ya isa Allah ce ita sadaqa ta zakka ka san malamai sun raba suka ce sadaqa daban zakka daban sai aka ce musu a'a to mutane nawa Allah ya ce a ba zakka dole za su ce ma takwas sai a ce to ja ayoyin to an ce ja aya zakka sai ka ce innamas sadaqatu baka ce innamas zakatu ba kenan sadaqa ita ce zakka zakka ita ce sadaqa kamar sama ne da bisa da koli da abu ɗaya ne to innamas sadaqatu wato zakka lil fuqara'i ana ba fakire ne mabukata waɗanda ba su da shi wal masakini sai miskine da fakiri da miskini duka talakawa ne bambanci kawai fakiri yahi ƙarihin talauci a natsu bambanci lafiya kenan akwai fakiri akwai miskini to wanda yafi karfin talauci in ana gwadawa a sikeli talaucin fakiri yafi karfi bisa ga miskini la shi kare mu da duka biyun yaya wal amilina alaiha sai waɗanda suke hidima akan ita wannan dukiya ko lissafa ita kanta zakka din suma suna da haƙi na zakka wal muwallafati qulubuhum sai waɗanda al ma'luf kamar yadda wasu suka ce kafiran da ba musulmi ba a ba su dan jawo hankali eh za a iya ba da zakka dan jawo hankali amma nan ana maganan ma'luf wanda zuciyar shi ta saba da hakan sai ya ce yaya wa firqabi sai wanda aka rubuta wa fansa aka ce kawo ka zaka fanshi kanka kamar yanzu kila wani yana gidan yare an daure shi kan wani bashi wanda shi kuma bashin an gane roshe mai yayi babu ganganci ciki misali yanzu sai aka je gidan kurkuku sai aka tarda wannan dan kasuwa ne kila ya loda tumatir zuwa Lagos da yaje can kan hanya aka tarda an yi wani mugun azdan galayi nan gosulo iya ganin ka yayi kwana uku ko sati ana yi kan gosulo ka loda tumatir
kaga wannan ciki babu ganganci kwata kwata yawa ai duk wanda ya aure ma shi baka bashi bashi inda mutum yace aure zai ba bashi bashi to da me zai ci da ta ba bashi bashi wannan ai mahukaci ne ai mahukaci ne wala baka lissahi ma da shi انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمولفه قلوبهم ساكتي وفي الرقاب والغارمين شنو والغارمين شي كما وندا با وي اكركوكو يكي با كو ان داوري شي ا حدودين شي شي ما ني نيو ده كلن wannan bashin yazo ya haye mashi sai aka ce wa fi sabilillahi sai kuma gina hanya Allah masallaci ne ko makaranta wabni sabili da wanda matafiyi ne kudi suka yanke mashi amma fasar da ba POS ba account yanzu in dai kana da shi a gida to dan ka tahi wani wuri bai hana kana da shi ba ina fata an gane yawa idan kaga mutum ya taho yanzu yana bara to can gidan ma hakan take ne kawai eh amma in ba haka bai ba da lambar dan gari su mana a kira sai a turo mai wabni sabili matabi kenan to sai abun da ya faru kuma wanda ba yanda ka iya da shi kila a matsayin ka na matafiyi yan fashi zasu tare kusa anshi komi naka hatta waye duka anshi baka da contact da kowa nan taken zaka iya komawa fakiri a wannan halin to a taimake ka sai Allah ce faridatan minallahi wannan yanka ne daga wurin Allah haka Allah ya tsara dan haka waɗannan mutanen su za a ba zakka kuma za a ba su gurgudun karfin imanin mai dukiya ta yaya sai masu tambaya ta baki ko ta takarda ya kare ta ina mai tambaya na'am mutum ne yace yayi imani da alqur'ani na'am amman kuma baya wai ranar juma'a sallar shiraka suke yi nan na rubutawa zai a bashi biro da takarda dan kowa ya ji ta saiwa gida ne ko ga hilin tambaya matambayi baya bata sai in ya tambaye batacce ta ina jin ka amma wasu malaman sun ce ba ta karanta Qur'ani ma'ana na ko ga hannu ko tilawa haka sauransu malamai ne masu littafi sai suka ce idan mace na al'ada ba za ta taba Qur'ani ba sai suka ce kai hatta da tsinke ma suka ce ba za ta sa tsinke ta taba Qur'ani ba bi udin kenan dan tsinki haka sai aka ce wai illa juz'a sai dai in wani bangare ne na Qur'ani kamar juz'i dan amma ko dan izu 20 ko dan 30 to ga mai shi bible sun shi ya Qur'ani kenan zai aka waro aya daya ka ƙaryata ta ai Qur'anin ne ka ƙaryata saboda haka baki daya na Qur'ani sunan shi Qur'ani wannan magana ce ta malamai toyaya saboda haka zata taba Qur'ani zata karanta Qur'ani sai wake da wata tambaya ta ina jin kanan wajen yanzu mu dauki tambaya biyar ko zamu ansa tambaya biyar daga nan sai mu yi addu'a nan wajen abako daya gabas yamma kudu arewa sai tsakiya shikenan tambaya biyar kenan bismillah bayan da hankalin shi ya dawo shi bai faɗa ba dan bai sani ba to ya wannan to jama'a kun ji tambayan shi cewa ya mutun ne ya shaye man kas da ya shaye man kas sai ya zo gida sai ya ce ya saki matar shi to daga baya sai wannan shahe ya sakai sai aka ce magana saki matar shi sai ya ce a shi wannan magana bai ma san yayi ta ba to ba lahiya ma tambaya kai ma kan in baka amsa mutum ne ya shaye man kas sai ya tadda rijiya sai ya fada ciki ya kunduma
Dia pun dia macam kiri jasa yang halau waktu. Dia halau waktu si kenal nohat ada je bertawar uba. Si ni kau bah si bani. Dia bertawar aku ada si. Mutun deh man kasih gitu mota beri bapa bertabang kesi. Si ni kau bah si bani. Bankat tabang ku. Ah bertabang ku ba. Ah bah si bani. Ya nak chicken gear kau maya aje ya bang ku. Yau gia namba ande chile staka kwa ni ya kwa kasha gia kai asali wa kai mumugu mugu lehi ne tukon. Wana shengi zake ba kama magane shema kana mataka kake ikena lalenu wayo. Kes ne huo ni ato ba bana kigereshi wanda zake shuguta amazwa magane kes inchi eki magane matesh eki matukon. Sabo da haka na faruko shan giyar da ya haram ne dai kenan nabi kuma sakin mata shi da ya saki ta saku sannan kuma ya kiyaye shan giya ko ba dan sakin mata ba ya tuba ya bari don Allah dai yanzu abin da ya fuskanta kawai illar da shan giya ta yi mai da ya sa ya saki mata shi nan kada ya gano ashe shan giya matsala ce dirishin kunyar da ya matsahi dirishin sallar da ya duk wannan bai dame shi ba ta mun ansa tambayan nan wajen hanbala nan wani bangare ne ansar da me su yanzu sai nan wajen ko ta ka kiyaye hanbala bangaren da aka ansa sai nan wajen me tambayar ku ina jin ka tambayar da ita ce mhm na zo na tunda ana yin sallah misali kamar ta a hudu ce a ce a zaman mhm sai na tunda an yi daya mhm to da nazo sai na bi aka ta bi da ni mhm lokacin da suka zauna mhm yawa na fahimce shi cewa ai mutun ne yazo ya tarda sallah an fara abatta na an yi raka'a daya sai akai uku da shi to wannan cikon ɗayan wai in aka zauna zai jira ne sai sun sallame ya maida koko kawai su suna zama shi sai ya wuce tunda ana bin shi bashin daya ai ma'iyya ce ma'iyya ce wajibi ne sai wajibi ne sai ka jira sannan da aka ce warka'u ma'ar rakin ma'iyya ce ku yi sallah tare da masu sallah a lokacin da ka zo ka bi jami'i kana tare da su sai sun sallame sannan sai ka tashi sai ka maida raka'a guda ɗaya shine ka cika sallar ka shine ka zama warka'u ma'ar rakin ma'iyya da ma'iri iri ce akwai ma'iyya amma akwai ma'iyya khaswa ngali ya kama da zai magana kansu ta mun ansa tambaya biyu kenan ko to bari mu yi nan wajen na'am iminan ma modibo ko je jamal ba na'am mutum ne yake da mata guda biyu na'am ya zauna da su sure bafana biyu mhm sai ya zama sai tafiya ta kama shi na'am ya kwana biyu a gun dakin uwar gida mhm sai tafiya ta kama shi na'am sai tafiya sati daya mhm koi malaman da suka ce lalle sai an maida mata kwanakin da in ya dawo na'am wanda suka wuce ta na gane wai yaya lamarin to na fahimce ka tambayar da yayi wannan takaddama ce kan magana in mutun yana da mata biyu sai ya misali sai yayi tafiya nan yayi kwana biyu kaman tambayar taka kakkai nisa dawo idan na fahimta kamar ya kamata kace sai yayi kwana daya a daki guda alhali kwana biyu yake da yayi tafiya to akwai wanda yace bayan ya dawo tafiyar nan sai ya zo ya cike kwana daya sannan sai ya koma can tunda ya tsara kwana biyu ne in na fahimce ka kamar haka ne kake so ka fadi ko ko ba haka nan bane haka nan ne kake so kace ko to shikenan na fahimci tambayar yanzu saura amsa na farko shi zamantakewa aure duka yarjejeniya ne tsakanin mutun da iyalin shi kuma yarjejeniyar da kun gamsu babu son rai cikin ta misali kana da mata ɗaya sai ka karo ɗaya to akwai teburin shawara da tattaunawa to alamarin auren nan ina so in tsara in rika kwana biyu ko kace a'a alamarin auren nan ina so in tsara in rika in kwana ɗaya bisa ga duk yanda kuka yi yarjejeniya to akwai lamari na tafiya na tsu malam
akwai lamari kuma na tafiya da zai iya kamawa to akwai yadda zaka yi ka jefa makan karshen natsuwa akwai kuma yadda zaka yi ka natsar da kanka shine ka dauka kwana bibiyu kake yi eh to da kai kwana daya nan sai tafiya ta kama ka to inde in ka dawo zaka biya wannan bashin to ya zama ko kana wani daki tafiya ta kama ka baka da damuwa amma in ya kama duk sanda kai tafiya duk inda kai kwana daya to in ka tafi wannan kwanan ka ya dashi to tayi wata kwana ya ta kamawa kai kwana daya kai ya tafiya ta kama ka ayi daya ayi biyu ayi uku ya tace ai dama na sani eh kuma abun zai iya faruwa haka kawai abun ya saito ba kai ka saita shi ba tsakaninka ga Allah kawai abun ne ya rika saiti haka eh tsautsai ne kawai bisa ga tsautsai a ce tunda ba tsautsai gare ta duk sanda ta iya za ta waru to an yi kwana ɗaya dakin ta to sai ya zama dama wannan kwanan baka biyan shi to in ya zama kuma ka tsara cewa duk inda kai kwana ɗaya talintalin in tahiya kai ko tahiya kai ta sati ɗaya ko sati biyu kwana ɗaya kai eh da kazo sai ka biya ta kwananta to ita ma waccan in ta biya ta kama haka ne to baka shakka ko ina kwana zai iya kama ka amma shi kanshi wancan tsarin din in kun yi yarjejeniya bisa gare shi cewa to in na tafi in duk wanda na tafi daga ɗakin ta to wannan kwananta ya wuce kuma kun yi yarjejeniya haka kun gamsu lafiya kalau abinda ake nema dai yarjejeniya wadda kuma babu tutarwa a cikin ta kai ai yarjejeniya a dora ma wata wani abu mai nauyin da dan ta riga ta zaman ma dole ne ba yadda za ta yi ta hakura da wannan abun saboda ka kashe ta ka buge ka sheke ka susuke ka karar da duk wata albarka da Allah ya yi mata dan haka dole ta hakura da kai eh Allah rene yawa wannan tambayar din ita ka fahimta to ci gaba tambaya ta biyu kamar da masu fiqhu suka ce na'am wai mutum yana da mata guda biyu wannan da ya auro ka gidan su masu akwai ne eh wannan kuma a gidan su fakire ne eh to wannan mai wanda gidan su masu akwai ne za a dinga ciyar da ita gadi haka masu fiqhu suka yi bayani kuma wanda take fakiriya Fewre dun don and fewre fewre yari fewre wato wannan masu fiqhu suka yi wannan bayanin suka ce idan ka auro mata biyu sai zama ita wannan gidan wadata ne ka auro ta abinda ta saba ci dage dage kaji komai dai abun morewa abul ayaba duk wani abu na jin dadi ita kuma wannan e gida wani rigitacce ce ka auro su eh tuwon kuka miyar dawa ba ma tuwon dawa miyar kuka ba ko mici suke sai suka ce to dan haka ita wannan sai ka rika sawo mata irin abin da take ci gidan su ita ma wannan kuma ka rika sawo mata irin abin da take ci gidan su wai shine in kai haka kai adalci wai sutura ma irin waccan wanda take daura gidan su ita zaka sawo to kai in ka ce haka nan dalilin wai abinda ta tashi gidansu kai in ubanka maciyaci ne in kai kudi me yasa kake canza sutura kai gida irin wanda ba na babanka ba eh saboda haka shi aure malam idan kana da mata biyu zaka yi adalci a bisa duk abinda adalci shike yiwa ina fata an gane yanayin sutura zai zama wato kimar sutura ɗaya ko bata zama iri ɗaya ba in kana da mata hudu ba a ce wai sai ka sawo masu a tamfa iri ɗaya duka sun jera kamar uniform za su shiga aji ba idan suna ra'ayin haka ai masu in kun ba su ra'ayi to a sawo waɗanda kimar su ɗaya duk a sai masu kowace da tata kuɗi ɗaya ɗaya kimar su ɗaya eh abinda ake magana ba farashi kadai ba akwai kima ta kaya alal misali zai iya yiwa mai shagon nan shi 3000 yake saida wancan kuma da kasa ya sai ta kare sai ka je ci aka ce 3500 kuma duk abun kimar shi daya bambanci wancan yayi wancan tsada ina fata an gane ya zama kimar kayan nan daya ce koda wannan a tamfa ce wannan boil ne amma kimar su daya ina fata an gane zaka yi masu sannan bangaren abinci duk abun da zaka ciyar da waccan bisa ga abun da adalci ke yiwa misali kana da mata biyu ita wannan idan ka bata fulat ɗaya ta ci ya ishe ta
wannan kuma rumbuce kula da uku ma sai ta hade ta ci. To baka cewa tunda wannan ta ci fulad uku ita ma wannan bare a bata fulad cikon fulad din ta biyu di yadda za ta yi da shi ta yi. Wannan baya cikin babin adalci bisa ga abin da adalci shike yiwa. Ta yi ita waccan idan ka je wurin ta tana da kalamai na kwantan ma da hankali da wuya ka shiga ɗakin ta ka hito bai harka aure ba. Ita kuma waccan yar tashin tashina ce. Kana shiga ka har bacci ma za ta tada ka ce ta ce tashi ran nan da zaka yi taya ma ka ce to yanzu kare kanka zaka yi koko magana aure hudda aure zaka yi magana ce ta magana ka kare kanka to ba a cewa a hudda aure duk abin da kai a wancan ɗakin adadin da kai kuma he kai shi can wannan bai daga cikin adalci zaka yi abin da gurgudan abin da dama ta bada ne ina fata an gane amma bisa duk wani abu kuma na ciyarwa shayarwa zaka yi adalci amma ba zaka ce wai waccan abin da ka dauka ka ba waccan waccan ma sai ka dauko ka bata ba akan wadancan abubuwa zaka iya shiga ɗakin waccan ayi abin dariya zaka iya yin dariya kila in aka lissafa dariyan nan kai dariya ya kai so biyar to sai ka shiga wancan ɗakin ita kuma ba abin dariya ba shike dai ka kama dariya saboda kana so kai adalci ai kai dariya biyar can ai shine walan tastati'u an walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau haratum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa Allah ce walan tastati'u ba ku iyawa an ta'dilu bainan nisa'i ku daidaita tsakanin mata sai Allah ce walau harastum ko kun yi kwadan hakan ba za ku iya ba a ce kai kayi niyya haka so kake sai ka daidaita su a kowane fanni ba iri ɗaya bane ai wata akwai wanda idan wani abu ya faru da an ta do magana za ta ce to wannan abu na yi kuskure kuma kai hakuri bi iznillahi ta'ala wannan abun ba zai ƙara faruwa ba kuma ya zama ba yaudara bane da gasken ne ba za ta ƙara ba duk abin da ta yi ma irin wannan kalamin to kuma baka ganin ta dawo ta yi shi ba ai renin wayo bace wanda za ta ce ba a ƙara wannan abun kuma ta ƙara yin shi akwai wanda kuma hakurin da shi yana daidai da ba a yi shi ba yahi mutum ya maka lahi ya ce to yanzu wannan aibu na ma lahi ko to yi hakuri ai shikenan ko wannan ba da hakuri ne bai daga cikin babi na ladabi bai daga cikin babin ba da hakuri akwai wanda kuma in kai mata fada bai hana kuma ana gama wannan fadan shikenan wannan magana ta baka hakuri to kuma za a ci gaba da magana ana harkoki wasa da dariya komi ya riga ya wuce akwai wanda kuma in kai mata fada ba ta cewa uffan amma sai an yi kusa sati uku baka ga hakurinta ba akwai wanda kuma in kai magana in ka faɗi ɗaya sai ta faɗi ita ma in yanke ta kawai zaka ko daddake ta zaka yi kana rufe baki za ta maido kaji wani yayi bayani ya ce to wannan ita ce ake bugu to yanzu ana so ka sai ba su sai ka sai din su wuri daya akwai wanda kuma ka dangin ka ta maida ta dangin su ta narke cikin dangin ka saboda haka za ta kyautata ma mahaifiyarka ta kyautata ma mahaifinka wani dan uwanka in yazo duk wani faɗi tashi sannan kuma tana ganin kimar duk wani abu naka za ta dauke shi ta alkinta ta mutunta da taji za ka yi baki za ta iya ka kokari a hita kunya waɗannan bakin to ga ya mani za ta yi daidai da burtuntura wadda ita kuma ba haka take ba akwai wadda da taji za ka yi tahiya za ta iya ka kokari ta shirya maka ta wanke wannan kaya ta gyara ta hada maka jikka komi da komi kahin ka ta yi karhe nawa za ka ta yi karhe kaza kan lokacin ta gama shirya maka abin karya kawai da ka tashi magana ce ta ka karya ka shirya ka tashi ka ta yi wata kuma ka gama ka yi komi kai ka shirya da kanka ma kudin da za ka ba mata sai ka tada ta ta ce aje nan kan miro hada man su ka ce mun iri ɗaya ne ba su zama ba iri ɗaya bane saboda haka
ita mace kuma ita ke neman makanta kima da daraja da ubanki da uwarki da suka je hoki sun gama magana duk abin da zasu ga maki gida sun yi shi sun yi nasiha sun yi komi yanzu ke zaki hidda kanki duk mutunci da kima da kince wata ta yi ki kima ko an yi ganin daraja wata ko an yi son wata to ita ta nemi wannan abun har akai mata shi in kina so ke ma mace ce kamar yadda take mace sai ki nemi wannan mutuncin da kimar da daraja da komi in ba haka ba kuma kin zama wanko yawa ka sai ta wata ta dauka da malamin tsubbu da su bokaye su za su kalma so mijin yayi di yadda take so an rubuta sunan shi cikin wani minjaye an hada wallahi ya sha banza zaki kyauta taki kyauta ta kawai shi ma wannan wanda ya baki kudin nan da kika bashi da shi zai je lallashi matar shi shi ma ba zannin suke lafiya da matar shi ba wannan da ya baki yace wai a hada a bata a baka kasha eh duk abun da aka dauko aka barbar in Allah ya sa ma kallura ana balbada wani abu rade ba balbada ba tambayo ce wannan abun yau wanga kin balbada shi ba ba yake komi ce ki zo ki balbada mana shi wallahi lazi ta ya to imina mahala goddo na'am na'am akwai malaman da kuma suka ga ana jayya da suka ce wai mutum matar sa tana haila wai tunda an hana ni akwai abin da na lura ma da shi kamar ya kusa cinye tambayoyin nan ko tambaya nawa ce to yayi hakuri bari a samu wani mai daya tunda mun ce uku za mu Allah rai ne na'am jira mun nan ayri mun dal kai dun dama ke mai amkuma badaki ma men gode sai hadin badakin gonda to gonda an bauchi bauchin gonda to yi jama'a madan jama'a jama'a madan yawa sai suka ce mutum matarsa za ta iya yin kunzugu yi wasa da kita eh ba komi suka ce kunzugu anya ba zai walwale ba yawa yayi to tambaya ce mai muhimmanci akwai hadisin yana cikin Bukhari a Muslim ma akwai shi a Bulugul Marami ma akwai shi kwarai kuwa shi Qur'ani ya gaya mana idan mace tana al'ada ba a kusantarta kusanta irin ta mu'amala aure yawa ba wai ana nufin wani dalili ba zai sa ko ku yi mu'amala ta magana ko taba hannu ko wani abu wannan in dai na wata hudda ne na rayuwa ba wai wayan wuta bace balle a ce kana ana tsoron taima shokin amma da niyyar wata mu'amala ta aure ta sha'awa shine Allah ya hana shine ma'ana wala taqrabu hunna dinna an gane ma'ana wala taqrabu hunna ko irin kamar yadda aka ce wala taqrabu malal yatimi ana nufin wai kakka zo kakka sake ka kusa da ita to wa zai alkinta mai ita hatta za ka taba da niyyar cinyewa ba amma ana nufin alkinta ta to shi ma wancan shi ake nufi kakkai kusance ta da maganar mu'amala aure so ana tsu sai masu hadisi su kuma suka yi magana suka ce a wai wata rana manzo Allah suna kwance da Aisha ka wannan magana ma mai amfanin ta bata da dadi gaskiya bata da dadi kawai dai magana alqur'ani ya ce kul ba a kusantar mace matukar tana al'ada sai ranar da ta yi wanka sai ta yi tsarki shine abin da qur'ani ya ce ina fata an gane bace magana mu ba mu wasu hadisi sai ta abin su sai radda wata rana ta kama wai mutun zai zaina ce maka wai manzon Allah yana kwance da Aisha matar shi kuma tun da yake bai taba gaya ma radda uban shi ke kwance da uwar shi ai inda za ka hudu na manzon Allah tunda ai matan manzon Allah Qur'ani yace uwayenka ne annabiu gaban kumsa annabiu la bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum mahaduhum Allah ce annabiu aula bil mu'minina min anfusihim annabi shi yafi cancanta mu'mine su so shi fiye da yadda suke son kansu wa azwajuhu matan annabi fa ummahatuhum uwayen mu'mine ne duk wani mu'mini mata annabi uwar shi ce to yanzu misali can Allah ce uwarka ce matan manzon Allah ka ba da labarin wai manzo Allah na kwance da ita to nan kai uwarka mai toye kosai ita ma aka mata kai bayanin yadda wannan tsohon naka mai kasa dankali ke abun ta ya sauran tambaya daya daga ita talin tal na unjamal mongal an daga to wanda bi mi wai nunnu dubi an al modib
koje mi hunato darami yi wa goka hala mongi dafu i huno mu wala gonga abami ra gonga ra hunaki no watano mun fasara foto wada modibbo Allah wallita mu fasara abin da yace cewa ya malam gashi kai babban malami ne a duniya duk duniya tana jin ka kana wa'azi an san ka me yasa idan kai wa'azi baka dauko qur'ani kai rantsuwa in kai magana sai na ce mashi to ai duk wanda kaga yana yawan rantsuwa bai da gaskiya ne nace ga gaskiya ga rantsuwa shi mai yawan rantsuwa ma Allah cewa kada abin shi wala tudi kull halabin mahin Allah ce duk wanda kaji yana yawan rantsuwa wulakantacce ne kar ma ka saurare shi saboda haka duk magana duk mutumin da kaji magana daya biya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa kwacin gaji mari ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار الفاتحة.